Tsaya ka ji amfani da yawan cin ayaba ke yi a jikin ɗan adam. Ayaba tana da sinadarai masu tarin yawa wanda suna da matukar amfani ga jikin ɗan adam. Ga kaɗan daga cikinsu. Na farko, ƙarin ƙarfin jiki. Ayaba tana ɗauke da sinadaran carbohydrates wanda ke ba jiki kuzari cikin sauri. Wannan yasa take da matukar kyau ga masu motsa jiki. Na biyu, inganta lafiyar zuciya. Ayaba tana ɗauke da sinadarin potassium wanda ke taimakawa wajen daidaita matsin jini, rage sinadarin cholesterol da kare zuciya daga cututtuka daban-daban. Na uku, tana taimakawa wajen narkar da abinci. Ayaba tana ɗauke da sinadarin fiber wanda ke inganta aikin hanji da rage matsalolin ciwon ciki. Na hudu, inganta lafiyar ƙashi. Sinadarin potassium da ke cikin ayaba yana taimakawa wajen rage asarar calcium a jiki, yana ƙara ƙarfin ƙashi da rage yiwuwar kamuwa da ciwon ƙashi. Na biyar, kare jiki daga zazzabin ciwon daji. Ayaba tana ɗauke da